Salamu alaikum. Barka dai Lawali. Barka. Ka san meye? Ta yaran san meye bayan ni ba akuya ba. A to ko kai saniya ne na ruwan da kai. Zaka bani shayi ni. Na nawa? Na naira 100 ne zaka bani. Na naira 100 ma. Dala kai so. Shayin ka ni ya kaga dan zuwan zauna ka zo ka ture ni. Ban so abun nan kana min nafa. To na abu in ba kuda ba me zai faru? Dala kai sauri me shayi. Ya baba ka bi hankali mana ya baba. Ba so ni men ina ji yunwa ni fa. Ya za mu irin ku tsofaffin na ba mu so ku dinga zo majalisar mu ba. Buran ba ne. Mu mu tsofa da dul. Gaban din ba ya mishi mana. Mun da kamar shirme. Wala sai muka dukan mu ba. Mun kuna mana shirme. Ya baba ya. Ba mu so shirme ina ji yunwa kuma zo kuma shirme. Ka dai sha shayi. Me shayi? Buran bu cika shi. Da hankali na kana so cika shi na ce. Ka bani mana cika shi. Cika shi da hankali na. Cika shi ke faruwa. Ka cika shi. Kawai na ba shi cika shi na ce. da hankali na fa sai na cika shi. Zo ina ji mu ka samun shayi ga cika shi. Malam garin yayi zai cika shi. Ja cika shi na ce. Da hankali na ba. Ya cika shi na ce. Malam Lawali dan da buran ba ne. Ni zamu buran ba. Cika shi na ce. Fahimtar da shi me. Malam Lawali. Malam Lawali so yake ka fulin ko kof din. Ka saka da kene waye kawo ka ciki muna wannan buga ta a tsaya buran mu bane da ta mini wannan buga yar buran mu ba wannan buga yar buran ba ina buga yar buran mu ba